A yau ne wannan darasin namu zai koyar da mu yadda ake yin jima'i a tsaye, wato saduwa a yayin da kuka motsa sha'awarku. Ya ke uwar gida, ya kai mai gida, a yayin da kuka motsa sha'awanku kuka ji lokacin kuna buƙatar saduwa da junanku. To a lokacin ne za ku tashi tsaye, sai uwar gida ta ɗaga ƙafanta guda ɗaya ko kuma mai gida ya ɗaga mata sai ya riƙe. To a wannan lokacin ne mai gida zai sa azzakarin shi a farjin uwar gida. A lokacin ne zai na sawa a hankali yana cirewa, ba fa da ƙarfi ba, a hankali kana yi kana yi. Kuma a lokacin kana ɗan sha mata nono, ita ma domin ta ɗan ji daɗi. Wannan lokacin ne shi ne ake yin jima'i a tsaye. Kar ku manta muna koyar da wannan darasi namu ne ga masu aure.